الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله زامو تشغبا a cikin Kitabul Mukatab a babi na 4 a cikin littafin shine babu Jirahil Mukatab, wato babin da yake magana akan mukatab a yi masa rauni ko yayi rauni, a yi masa rauni ko yayi rauni. Qala Malikun أحسن ما سمعت في المكاتب يجرح الرجل جرحا يقع فيه العقل عليه أن المكاتب إن قوي على أن يؤدي عقل ذلك الجرح مع كتابته أداه وكان على كتابته، فإن لم يقوى على ذلك فقد عجز عن كتابته، وذلك أنه ينبغي أن يؤدي عقل ذلك الجرح قبل الكتابة، فإن هو عجز عن أداء عقل ذلك الجرح خير سيده، فإن أحب أن يؤدي عقل ذلك الجرح فعل وأمسك غلامه وصار عبدا مملوكا، وإن شاء أن يسلم العبد إلى المجروح أسلمه، وليس على السيد أكثر من أن يسلم عبده. واتو إمام مالك يتشي ahsanu ma sami'tu fil mukatabi, mafi kyan wato da ingancin abin da na ji daga magabata na a cikin mukatab, yajrahu rajula jarhan, wato yayi wa wani rauni. Idan aka ce jarhul mukatabi bi fati fa'il kalima, to ana nufin shi mukatab din yayi wa wani rauni, ko shi yayi wa wani rauni. Amma aka ce jurhul mukatabi, to raunin a jikinsa take bi dhammi fa'il kalima. Saboda haka anan farko ana magana akan shi yayi wa wani jarh wanda yake akwai diya, akwai qisas ko diya a kansa, sawa'un cikakkiyar diya ko arash ko hukuma wadda babu nassi a kansa. Idan ya jima wani rauni ya ƙa'u fihi al'aqlu, wanda akwai diya, al'aqlu shine diya. An samo asalin lafazin daga al'adar larabawa kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Wato larabawa sun kasance idan ɗayansu ya kashe wani a cikin wani family, to dangi wanda ake kiransu al'aƙila, ko daga shi ma aqlu ɗin, za su koro dabbobi raƙuma adadi mai yawa kamar 100 ko fiye da 100 gwargwadon dai yanda ittifaƙi, kila kafin Abdul Muttalib fiye da 100, za su koro su zo su ɗaure a farfajiyan filin wannan unguwar, wannan waɗanda aka yi wa abin, za su ɗaure su. Idan suka tashi da safe su waɗanda aka yi wa kisan a cikinsu, in suka amince to shi kenan sai za su ɗauki raƙuman su canza musu waje. Idan ba su amince ba za su bar su a nan, ya nuna ko dai a ƙara ko ba su yadda ba, har za su kai inda za su ce su kawai sai dai su ma a ba su wannan wanda ya kashe ɗansu su ma su kashe shi, ko ba su yadda da diya ba, sai dai suna son kisasi su ma annafsu bin nafs, a basu wanda ya kisa kafin shari'ar musulunci ta zo ta ƙannana, ta tsara yanda kisas yake, ta cire shi a cikin kisan kuskure da duka nau'o'in kisa. Kasan nau'o'in da yawa ne, ko akwai al'amdu, akwai shubhul amdi, akwai almajara, akwai alkhata, haka. To shine wato aka samu al'aqlu daga nan, kuma daga nan aka samu ita ma al'aqila da ake cewa.
annal mukataba in qawiya ala an yu'addiya aqla dhalika al-jarh, wato shi mukatab idan ya iya ya biya diyan wannan rauni da yayi, yana da dukiyan da zai iya biyan diyan wannan raunin da yayi, ma'a kitabatihi, sannan kuma zai biya mai gidansa, zai ci gaba da biyan mai gidansa abin da suka yi a yarjejeniya na kitaba, kuma ya iya biyan wannan diyan da kansa daga kuɗinsa, to addahu shi kenan sai ya biya. Ya danganta da nau'in raunin da abin da aka sanya masa ko na diya, ya danganta. Ka san misali idan almunaqqila ne ko almunaqqala akwai raƙumi 15, idan almudiha ne akwai raƙumi 10, idan alja'ifa ne akwai thuluthu diya. Watan ya dai danganta da nau'in raunin. Akwai raunin da za a iya ramawa, shine almudiha, za a iya qisas, amma duk abin da ya wuce mudiha ya shafi kai ba ramuwa. Ko da yake a raununnuka ba a biyan diyansu sai bayan warkewa, ko sai bayan warkewa. Idan aka ji mutum rauni, an karya masa kafa, to ba za a ce diya ba sai ya warke, an ga kafan ta zauna lafiya, ta ci gaba da aiki, ko a'a ta shanye ko ta lalace. To kaga daga nan sai a yi maganan a diya. An yi faɗin ayin ɗinsa sai ta warke, an ga yaya idon nan tana gani ko ba ta gani, dan zai yi kuma ya warke kuma ya ci gaba da gani. Kaga ba a yi wa wanda aka rama a kansa adalci ba. Shari'a musulunci kuma da adalci ya zo, to zai ci gaba ya biya wannan diyan, kuma ya ci gaba da zama a cikin kitabansa. Fa in lam yaqwa ala zalika, idan ya zama ba zai iya ba, to ya zama ba yi da kuɗin da zai iya biyan wannan aql din, wannan diyar, to faqad ajaza an kitabatihi, to shikenan ya zama kitaban ma ya kasa, watan biyan mai gidansa ma ya kasa, yanzu zai ƙara komawa bawa, saboda dole biyan diyan zai fara. To idan ya kasa biyan diyan, to shikenan ba za a ce to kuma ya koma ya biya, saboda sai an biya masu diya. To kuma idan shi bai biya ba, to biyan zai koma kan mai gidansa. To da wani suna zai koma kan mai gidansa shine bayanin da al-Imam Malik zai mana anan. Dole sai fa innahu faqad ajaza an kitabati wa dhalika annahu yanbaghi an yu'addi aqla dhalika al-jarh qabla al-kitaba, saboda ya kamata a ce ko ya wajaba ya fara biyan wannan diyan kafin ya biya mai gidansa dukiyan da zai shi kansa da shi. Fa in huwa ajaza an ada'i aqli dhalika al-jarh, idan ya kasa biyan wannan kuɗin diya din, kuɗin arash din, ko haka dai kuɗin diyan abin da ya ciwon da ya ji wa wancan, khuyyira sayyiduhu, to za a baiwa mai gidansa zaɓi. Fa in ahabba an yu'addiya aqla dhalika al-jarh, idan mai gidansa ya ga yana so shi ya biya kuɗin, amma in ya biya to bawan ya koma bawansa, ko da ya yi nisa da biya, kowane hali yake, yanzu maganan kitaba ta tashi, ya koma bawa, sai dai in ya so ya ƙara masa kuma sabuwar kitaba. In ya so kuma sai ya ce a'a, ni ba zan iya biya ba, ya yi mun yawa, ila dama ya kusa gama yantan kansa, abin da ya rage 500,000, kuma ya je ya yi ma wani ciwon da kila sai an biya miliyan 5. To mai gidan sai ya ce a'a, ni ba zan iya ba, in kuna so ku rike shi. Shi kenan zai koma hannun waɗanda yewa cutan a matsayin bawansu. Fa in ahabba an yu'addi aqla dhalika al-jarh fa'ala wa amsaka gulamahu wa sara abdan mamlukan. In ya so ya biya wannan diyan, to shikenan zai biya, bawan kuma zai koma masa bawa. Wa in sha'a an yusallima al-abda ila al-majruh aslamahu wa laysa 'ala as-sayyid aktharu min an yusallima abdahu. Idan ya so zai miƙa masu bawan nashi, amma in ya miƙa masu ba za a ce a to ai wannan ciwon da ya ji masa
ƙisasinsa raƙumi 30 ne, ko raƙumi 25 ne, ko 20 ne misali. Shi kuma yanzu valu ɗinsa bai wuce valu ɗin raƙumi 15 ba. A'a, in dai an ba da shi, to ba za a ce ga shi kuma ga cikon wani abu ba. In an karɓe shi, shi kenan. Ko da a kisasin ma misali na daidai da ɗaya daga cikin abubuwa 20 da in an rasa su suke daidai da wato diya cikakke ne. To ko da irin wannan ne, to za a sallama shi, ko da kuma value ɗin shi bai wuce raƙumi 1 ko 2 ba misali. To shikenan an ba da shi, ba za kuma a iya cewa kuma a ba da wani abu ƙari ba. Ina fatan mun fahimta. Qala malikun fil qaumi yukatabuna jami'an fayajrahu ahaduhum jarhan fihi aqlun. Qala malikun man jaraha minhum jarhan fihi aqlun qila lahu walil ladhina ma'ahu fil kitabati addu jami'an aqla dhalika al jarh fa in addaw thabatu ala kitabatihim wa in lam yu'addu faqad ajazu ويخير سيدهم فإن شاء أدى ذلك الجرح ورجعوا عبيدا له جميعا وإن شاء أسلم الجارح وحده ورجع الآخرون عبيدا له جميعا بعجزهم عن أداء عقل ذلك الجرح الذي جرح صاحبهم. wato Imam Malik anan yana da wata ƙa'ida. Ƙa'idar ita ce, idan aka yi kitaban bayi da yawa gaba ɗayansu, to wannan bayin suna matsayin rubutu ɗaya ne. Ina fatan mun fahimta. Suna matsayin rubutu ɗaya ne. Saboda haka wannan rubutun da aka yi ba zai yiwu ɗayansu ya ware ya ‘yantu ko ɗayansu ya koma bauta ba, sauran su ‘yantu, ko ɗaya ya ‘yantu sauran su koma bauta ba. Dole in za su ‘yantu sai dai su ‘yantu gaba ɗaya, ko za su koma bauta sai dai su koma bauta gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka a nan al'imamu Malik a mazhabansa, ko da yake nan a mazhaban Malikiya ya saba da sauran mazahib. A sauran mazahib, idan mutum ɗaya ya yi laifi, to ba zai shafi sauran bayin ba. Kamar a wajen al'imamu Shafi'i da wajen al'imamu Ahmad, idan ɗayan daga cikinsu ya yi ma wani jar, to kawai za a yi mu'amala da shi irin mu'amalan bayanin farkon nan. Ba za a ce dukansu sun koma bauta ko dukansu sai sun biya ba. Qala malikun fil qaumi yukatabuna jami'an. Al-Imam Malik ya ce, idan mutane da yawa aka yi mukataba da su gaba ɗayansu, fa yajrahu ahaduhum jarhan fihi aqlun, sai ɗayansu ya yi ma wani ciwo, ya ji wa wani ciwo, ciwon da kuma akwai diya a cikinta ko a cikinsa. Qila lahu walil ladhina ma'ahu fil kitabati addu jami'an aqla dhalika al jarh fa in addaw thabatu ala kitabatihim. Za a ce masa da shi da waɗanda aka yi kitaban da su, misali mutum ne ya rubuta ma bayinsa guda 10, kamar yadda aka ce Ummu Salama tana yi, ko Allah ya kara mace yarda uwar mu'minai. Ya rubuta ma bayinsa guda 10, ku je ku kawo mun miliyan 10 ku duka kun yantu. To sai ɗayansu ya je ya jima wani ciwo, da ya jima wani ciwo sai ya zama diyan ciwon miliyan 10 ko miliyan 5. To a nan a wajen Imamu Malik ba za a ware wanda ya ji ciwo a ce shi ya biya ba, a'a dukansu za su biya. Tunda dukansu aka yi mukataba da su, to dukansu za su yi tarayya cikin biya. Idan suka biya, sabatu ala kitabatihim. Idan suka biya, addu jami'an aqla zalikal jarh fa yana addu sabatu ala kitabatihim. Idan suka biya, shikenan za su ci gaba da zama akan mukataban su, sai kuma su ci gaba da kitaban su akan yanda yarjejeniyan su da mai gidansu.
fa in lam yu'addu faqad ajazu. Idan suka kasa biya to anan sun kasa kenan, za a baiwa mai gidansu zaɓi. Fa in sha'a adda aqla zalikal jarhi wa raja'u abidan lahu. In ya so shi zai biya wannan aqlin, wannan diyan, wannan ciwon da suka jiwa wani, da ɗayansu ya jiwa wani, sai gaba ɗayansu su koma bayinsa, ba wanda ya ji ciwon ba, dukansu sun koma bayi kenan. Wa in sha'a aslama al-jariha wahdahu. Idan ya so kuma zai iya maimakon ya biya sai ya miƙa bawan da ya ji ciwon, ya baiwa dangin wanda aka ji wa ciwo, ko a baiwa wanda aka ji wa ciwo tunda ciwo ne, ya koma bawansa. Wa raja al-akharuna abidan lahu jami'an bi ajzihim an ada'i aqli dhalika al-jarh alladhi jaraha sahibuhu. Sauran kuma gaba ɗayan su tara a misalin da muka bayar na mutum 10 za su koma bayin mai gidan. Shikenan sun koma cikin bauta saboda sun kasa biyan wannan aqlin da ɗan uwansu ko ɗaya daga cikinsu, wannan raunin da ɗaya daga cikinsu ya jiwa wani. Qala malikun al'amru alladhi la ikhtilafa fihi indana anna al-mukataba idha usiba bi jarhin yakunu lahu fihi aqlun aw usiba ahadun min waladi al-mukatabi alladhina ma'ahu fi kitabatihi fa inna aqlahum aqlul abidi fi qimatihim wa anna ma ukhidha lahum min aqlihim yudfa'u ila sayyidihim alladhi lahu alkitabatu wa yuhsabu dhalika lilmukatabi fi akhir kitabatihi fayudau anhu ma akhadha sayyiduhu min diyati jarhihi. Imam Malik yace lamarin da babu saɓani a wajenmu a cikin shi mukatab idan aka ji masa ciwo, wanda yake yanzu shi aka ji wa ciwo, wanda yake akwai aql, akwai diya a ciki, ko kuma aka ji wa wani daga cikin ƴaƴansa waɗanda suke tare da shi a cikin kitaba, wanda aka haife su cikin kitaba ko suke tare da shi cikin kitaba, to za a biya diyansu da za a biya su diyan bawa ne kamar yadda aka sani. To amma duk abin da aka karɓa musu yanzu suna cikin kitaba, sai aka ji masu ciwo, sai ya zama ciwon akwai diya raƙumi 10, shi kuma kitabansa abin da ya rage su sallame shi raƙumi 30, to yanzu raƙumi 10 nan duka za a ɗauka a baiwa mai gidansu, sai ya zama ya rage saura raƙumi 20. Ina fatan mun fahimta, shine kawai abin da ake nufi. Idan da kuɗi ne misali miliyan 10 ake jira, sai aka jima ɗayansu ciwo da diyan da yake miliyan 8 ne, to za a ɗauki miliyan 8 a ba mai gidansu, ragowan miliyan 2 kuma shikenan shine abin da za su biya su yantu. Wa anna ma ukhidha lahum min aqlihim yudfa'u ila sayyidihim alladhi lahu alkitaba wa yuhsabu dhalika lilmukatabi fi akhir kitabatihi. Sai kuma za a yi lissafin wannan kuɗin a cikin ƙarshen kitaba din, in ya gama biya sai a yi lissafin wancan abin da ya rage kuma, to ai zai cike ragowan shi kenan ya zama ya yantu. Fa yudau anhu ma akhadha sayyiduhu min diyati jarhihi, sai a ɗauke mashi, a sauke mashi abin da mai gidansa ya karɓa na diyan ciwon da aka ji masa. Qala malikun wa tafsiru dhalika annahu katabahu ala 3000 dirham wa kana diyatu jarhihi alladhi akhadhaha sayyiduhu 1000 dirham fa idha adda al-mukatabu ila sayyidihi 2000 dirham fa huwa hurr wa in kana alladhi baqiya alayhi min kitabatihi 1000 dirham wa kana alladhi akhadha min diyati jarhihi 1000 dirham faqad ataqa وإن كان عقل جرحه أكثر مما بقي على المكاتب أخذ سيد المكاتب ما بقي من كتابته وأتق وكان ما فضل بعد أداء كتابته للمكاتب ولا ينبغي أن يدفع إلى المكاتب شيء من دية جرحه فيأكله ويستهلكه فإن عجز رجع إلى سيده أعور أو مقطوع اليد أو معذوب الجسد وإنما كاتبه سيده على ماله وكسبه ولم يكاتبه على أن يأخذ ثمن ولده ولا ما أصيب من أكل جسده
fa yakulahu wa yastahlikahu walakin aqlu jirahatil mukatabi wa waladihi alladhina wulidu fi kitabatihi aw kataba alaihim yudfa'u ila sayyidihi wa yuhsabu dhalika lahu fi akhir kitabatihi. Imam Malik yana bayanin wannan mas'ala. Yace bayanin wannan shi misali idan yayi mukataba da shi akan zai biya shi dirhami, muƙaddara dirhami, to dirhami 3,000. Sai ya zama diyan kuma ciwon da aka ji mashi dirhami 1,000 ne. To shikenan yanzu in ya biya 2,000 ya yantu. Saboda waɗancan za su bada diya na 1,000, shi kuma in ya cika ragowar 1,000 za a ba mai gidansa, in ya cika ragowar 2,000 shikenan ya zama yantacce. Idan ya zama kuma 1,000 ne ya rage, kuma ya zama abin da aka ji mashi na ciwon diyan dama 1,000 ne, to shikenan in sun bada wannan 1,000 ya zama yantacce. Idan ya zama kuma misali 1,000 ya rage, amma diyan abin ciwon da aka ji masa 2,000 ne, to yanzu za a ba mai gidan shi 1,000, shi kuma ya ɗauki 1,000. 1,000 ya zama nashi, ya tafi da rauni da 1,000 kuma da yanci, ko da yanci da rauni da 1,000. Yace bai zai yuyu a baiwa wala yanbaghi an yudfa ila al-mukatabi shay'un min diyati jarhi fa yakula wa yastahlika. Ba zai yi mukatib yana cikin mukatab yana cikin mukataba a bashi wani abu daga dukiyan mukataban, dukiyan jarh din da aka yi masa ba, yana cikin mukataba sai wanda aka ji mashi rauni sai a ce to diyan naira miliyan 1 ne, sai a ce a bashi miliyan 1 ya ci ya cinye. Don mene? Domin in ya cinye miliyan 1 sai ta faru kuma kaddara bai iya biyan mukatawa ba, zai koma hannun mai gidansa. To zai koma, idan ido ne aka cire masa, an cire masa ido 1 misali, kaga ai ba a haka mai gidansa ya bashi dama ba, kaman ya je ya sai da idonsa 1 kenan ya ci kuɗin. Ban san ko an fahimta ba, ya koma na kastacce, kuma in sai da shi za a yi yanzu valun shi ya canza, saboda yanzu bai da ido 1 ko bai da kafa 1 misali, ko bai da hannu 1, to ba zai ya ci kuɗin ba, dole a baiwa mai gidansa ya zama cikin biyan yancinsa, shi ya ji da rauni da yanci, mai gidansa kuma ya karɓi kuɗi, tunda dama akan kuɗi suke mukataba. Amma wannan fa ba yana buɗe kofar sai da kidney bane. Ba wani ɗan adam, ba wani sashin ɗan adam da ya halatta a sayar da shi, saboda ba mallakan ɗan adam ɗin ba ne. Amma za a iya bayar da shi a babin lalura, za a iya bayar da shi a babin lalura saboda ceton rayuwan wani, wannan lalura ne. Amma a yi cinikinsa a saya a saida la ya juzu qaulan wahidan. Balle ma jini, saboda jini ba zai halatta ba, dalilai da yawa. Na farko dai ba naka bane, kayan Allah ne, ka ɗauka ka saida. Na biyu kuma da an cire shi ma daga jikin mutum ai najasa ne, ko najasa ne, kuma bai halatta sai da najasa irin wannan. Akwai najasan da zai yi a siyar, malamai sun yi ruksa, ko kaman najasan taki, kaga wannan istisna'i ne, bayan gida ɗiba daga masai a kai gona, wani ya saya ya kai gona, kaga wannan daruran zira'a ta sa, ko hajar zira'a, alhajatul munazzala manzilatud darura. Yace ba zai yi a maida shi a bashi wani abu na wannan diyan ya ci ya karar, kuma in ya kasa biyan kuɗin mukataba sai ya koma hannun mai gidansa ba ido 1 ko da yankakken hannu ko da rauni a jikinsa, to ba zai yi ba. Wa inna ma kataba sayyidu ala malihi wa kasbihi, domin mai gidansa yayi mukataban shi ne akan dukiyansa da abin da zai nema, saboda haka ba za a yi mashi kwange watan ga mai gidan ba. Kuma bai yi mukataba da shi akan ya ɗauki dukiyan ɗansa ko kuma abin da aka same shi aka yi mashi na rauni a cikin jikinsa ba, ya ɗauka ya ci ya cinye ba. Dan haka yace aqlu jarahatil mukatabi wa waladihi alladhina wulidu fi kitabati aw kataba alaihim yudfa'u ila sayyidi. Diyan
ciwon da raunin da aka ji wa mukatab, to za a biya mai gidansa ne, kuma sai a lissafa wannan a cikin abin da ake bin sa na mukataba na fansan kansa da zai yi a ƙarshen mukataba ɗin. Masha Allah. Babu bai'il mukatab. Ina so mu dakata haka, dama ina da abin da nake so, ina da mawdu'in da nake so in ɗan yi tafsilinta. Mutum biyu sun roƙe ni dan Allah a ƙara bayani kan wata magana da na yi satin da ya wuce akan mu'amala da hadisi. To, ina ganin za mu bar karatun haka insha Allah sai mu ɗan yi ta'aliki akan wannan mas'alar. Kuma dama maganar na san mai yiwa ta yi tsawo. Wato, ina son mu fahimci wani abu. Hadisi yana da bambanci da Alƙur'ani a wani janibi. Yana da bambanci da Alƙur'ani a wani janibi. Alƙur'ani gaba ɗayan shi qat'iyyu thubut ne. Saɓanin hadisi. Ba gaba ɗayansa ne qat'iyyu thubut ba. Ko ya dai dole sai mun ci gaba da faɗin wannan saboda magana ne musallamun lahu. To, idan hadisi ya zo qat'iyyu dilala, bayaninsa babu wani abu na iskali a ciki, babu wani ruɗani a ciki, shikenan wajibi ne ya aiki da wannan zahirin abin da hadisin ya faɗa, sai in akwai wani dalili da zai hana a yi aiki da shi. Ko misali zai iya zama qat'iyyu dilala ne amma mai rauni ne a isnadi, zai iya zama qat'iyyu dilala ne amma ya saba da wani abu, wani hadisin da ya fi shi inganci, zai iya zama qat'iyyu dilala ne amma mansukhi ne, ko dai wani abu dai, wani dalili dai, ko ya saba da al'amal da muka saba faɗi, ko amalu fuqaha'il amsar, ko amalu ahlil madinati, ko amalu rawi da sauransu. To kaga anan malaman gwargwadon mazhabobinsu ba za su yi aiki da shi ba, ko ma ya saba da kiyasi jali a wajen al-Imam Malik idan ya zama khabarul ahad ne ko min ingancinsa. Wannan dai mas'ala ce mai faɗi kan maganan wato aiki da hadisi din. To, idan ya zama hadisin ba bayyananne bane, wato akwai ɗan ruɗani cikin fahimtansa da kasa ganewa, kamar iskali haka. To, anan malamai sai suka fara da abu ɗaya. Wannan abin shine a yi tawilin wannan hadisin, tawili kenan yanzu. Sai a ƙoƙari a yi ta'awilinsa ta yanda zai dace da abin da za a gane. Ina fata mun fahimta. A yi ta'awilinsa yanda zai dace da abin da mutane za su fahimta. Ko nan ne tawili ya zo. Hadisin akwai mun kasa ganewa, to malamai sai su yi tawili. Don aka yi tawili yanzu an fahimta. Ina fatan mun fahimta. Idan aka yi tawili an fahimta. Akwai littafai da yawa da malamai suka wallafa, kamar Ibn Furak ya yi mushkilul hadithi wa bayanuhu, ko At-Tahawi ya yi sharhu mushkilil athar. Al-Qurtubi Abul Abbas al-Muhaddis, ba Al-Qurtubi al-Mufassir ba, ya yi al-Mufhim lima ashkala min talkhisi sahih Muslim. Duk da al-Mufhim asalinsa dai sharhi ne, to amma dai sharhi ne da bayanin mushkil. Da sunan dai an wallafa littafai da yawa a bayanin mushkilul hadith. In aka bayanin mushkil, to shikenan ya tashi a mushkil, ya koma mubayyan, ko ya koma watan abin da aka fahimta.
ta hanyar tafsirinsa ko to daga nan sai mataki na gaba shine sai a sami ishkalin kuma a kasa warware ishkalin gashi kuma ya inganta kuma ka kasa samun amsan wannan ishkalin sai dai ka ce kawai Allahu alam ko kai Allah shine mafi sani saboda ai ga ishkali a cikin hadisin kuma gashi ka kasa gane wannan ishkalin menene wannan hadisin yake nufi ne sai ka barwa Allah sani ka ce to Allah shine masani mun dai kasa gane menene hadisin ne yake nufi wannan misalansa suna da yawa ba nan ne marbatul faras ba nan ne mahallin shahid din ba sai mataki na gaba ga ishkali hadisin mushkil ne ma'anansa akwai ishkali a ciki sannan kuma kila wasu sun dage sai ka fahimci ma'anan da suka yi tawili ko ma'anan da suka bayyana din ina fata an fahimta nan to annan da ka fahimci ma'ana mushkil ka jingina wa Allah ko ka jingina wa manzan Allah gara ka kora wannan hadisin guda ɗaya domin kana da baka da zaɓi tare da wannan mushkilul hadith sai ɗayan uku wato banda wanda aka yi tawili ya tashi a ishkal da an yi tawilin shi kuma malamai sun karbi tawilin ya tashi a ishkal ya koma bayyananne ina fata mun fahimta wanda ba a ganan ba kana da zaɓi uku ne a kansa ko dai ka fawwada wa Allah sani ko ka ce kai hadisin nan ban yarda da shi ba saboda ya saba da usul wannan abin ba bid'a bane malamai da yawa magabata sun yi haka a sahihul bukhari akwai hadisi a cikin kitabu a hadithil anbiya da yace ya jingina wa Allah bada a lafazinsa mun san bada ko mun san bada shine wal iyadu billah da baka san abu ba sai daga baya ya bayyana maka yace summa badalillahi lafazin hadisin summa badalillahi an yabtaliyahum a'udhu billahi minash shaitanir rajim kaifa yuqalu badalillahi wannan magana ce mai hadari saboda haka malamai anan sai suka ce ga dai hadisin a Buhari ga lafazin a Buhari amma ba mu yadda ba la yumkinu an yuqala badalillahi ban san ko mun gane ba sai suka ce to lafazin daidai wannan an sami matsala ne daga wani daga cikin ruwat ya amfani da lafzul bada wannan ka'idar ta wani sashin mu'tazila saboda haka suka ce ba zai yuyu ba don haka sai suka koma lafazin al'imamu muslim wanda ya zo da fa'aradallahu sai suka ce shi ne daidai ba bada ba kaifa yi kalu badalillahi amma har yanzu lafazin bukhari badalillahi ne a cikin sahihul bukhari ina fatan mun fahimta kuma itikadin wannan kafirci ne wallahi amma baya nufin al'imamul bukhari ya zama haka ko wanda suka ruwaita hadisin su zama haka itikadin hakan kafirci ne aka san baya nufin kuma takfirul muayyan ko baya nufin idza taqadahu insanu ko mu ce mishi kafiri wannan hukmun qada'i ne ya kamata kullum mu rika bambanta al-hukmu shar'i wal hukmul qada'i al-hukmu shar'i shine kace abu kaza kafirci ne amma wane da ya aikata kafiri ne wannan hukuncin alkali ne shine ake nufi da al-hukmul qada'i wannan alkali ne zai faɗi wannan ba kai ba ina fatan muna fahimtar wannan suna nan da yawa misali babban malami Shak Abubakar Gumi ba kaset din shi yana nan bidiyon shi duk an sani na hadisin sihiri ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ga hadisi a Bukhari amma yace wanda ma yace wannan ina jin yace ma ko ya kafirta ne ko sai ya tuba faɗi da wata magana yace duk wanda yace awa manzon Allah sihiri har bai san abin da yake aiki wal iyadu billah ni baki na ba zai iya faɗi ba ko
ya ce wanda ya faɗi wannan ma kamar ya ce ma ya kafirta ko, duk da hadisin gashi a cikin siha. Misalan wannan ba su da iyaka, ba su da iyaka. Ina fatan mun fahimta. To kuma wannan galiban suna zuwa a cikin abin da aka jingina wa Allah kamar wannan cikin bada'in nan, ko abin da aka jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan maganar na Sheikh Abubakar Gumi a cikin mas'alan sihiri. Ina fatan muna fahimta. To ƙa'idar mu'amala da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ‘yan uwa, in dai abu lafazinsa zai jingina wata manƙasa, wata naƙasa, akwai abin da a asalin shi jibilla ce ta ɗan adam, ba naƙasa ba ne, amma har irin wannan abin an jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ana son ka ɗauko ashrafu ma'ani. Bawalinsa mai tsarki, haka muke faɗi ko, mai tsarki sallallahu alaihi wasallam. Bawali ɗabi'a ce ta ɗan adam, amma in za a jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai a ce mai tsarki. A tambayi Usama ibn Zaid, afwan, a tambayi Albarra ko, duk da magana cikin hadisin ko Baraka. In bacci ne sai a ce inna ma tanamu ainaya wala yanamu qalbi, ko bacci saboda wani nau'i ne na gajiyawa na ɗan adam. To in za a yi maganar wannan kalmar a jingina ilal janabi tahir, to sai an ɗauke na ƙasar. Ku fahimci yadda ake mu'amala da aljanabu tahir, sai an ɗauke na ƙasar. To idanuna ne suke rufewa, amma zuciyata ba ta bacci. Yunwa na ƙasa ne, ko na ƙasa ne, gajiyawa ne na ɗan adam. In za a jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai an ce abitu wali mut'imun yut'imuni wa saqin yasqini, abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, ayyukum ka hay'ati. Ina fatan muna fahimta. To waɗannan abubuwa kenan. To amma idan abin ya zama manƙasa ce safira, to ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, abin da ya jibinci manzan Allah ma jingina masa munafunci ne. Ku tuna dalilin waƙiyan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Jaki ne mai girma maɗaukaki na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ubayyu ya rufe hancinsa yana da'awan jakin ba tufafi ba aljasadu tahir ba, jakin na wari. Shi ne fa dalilin da aka yi talahi aka zo a kashe shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da munafunci, aka ce ya kashe shi, ya ce kada a ce ina kashe sahabbaina. Jaki ne fa ya jingina wa ƙazanta, amma da yake jakin nawa ne. Ina fatan muna fahimtar adabu ta'amul ma'a kulli ma yunsabu ila nabi. Saboda haka a ce ga hadisi ya inganta, amma hadisin mushkil ne, ka kasa tawilinsa, ka kasa tafwidinsa, saboda an dage akan wannan ma'anar ne, to ka kora hadisin yadda Sheikh Abubakar Gumi ya kora hadisin, saboda tabbatar da hadisin zai ba'an cikin nubuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a fahimtar Sheikh Abubakar Gumi. Ni kuma ban je cikin tafasil ba. Ina fatan mun gane. To kora hadisin shi yafi sauki kan jingina na ƙasar. Shi ya fi sauƙi a kan ka jingina aibin ko na ƙasan ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fatan muna fahimta. Saboda haka ba ƙaramin haɗari ba ne, domin in ka kora hadisin, ka ce wani hadisin ni ban yadda da shi ba, bayan ka gama korewa sai ka bar duniya, insha Allah kana lafiya. Ba wanda ya ce don ka kora hadisi ɗaya daga cikin hadisi ɗaya
ka yi ridda ko ana tsoron makomanka, musamman ka kore da dalilin ka na girmama janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai baka kore ba, sai ka bar wannan ma'anan. Mun faɗi cewa ba mu bayyan bane, ba mu awwal bane wanda aka yi wa tawili. Ka kasa tafwidin ma'anan shi kace ban sani ba, Allahu a'lam. To saboda haka me ya rage yanzu? Ka tabbatar da ma'anan ko ka kore. To sai ka tabbatar da ma'anan, kace haka abin yake, ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu na ƙazanta, wal iyazu billah, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Ka lura da girman haɗarin wannan abin. Mutanen Kano fa, ba Kano ba da sauran garuruwa da suka tashinwa Malam Abdul Jabbar dalili fa, ba fa jinginawa yayi ba, ilzami yayi. Yace wannan maganan idan ta tabbata kuna nufin kaza kenan, abinda ba kawai yake cewa kenan, a sani na kuma har yanzu ba wanda ya gaya min sabanin haka. Wannan maganan in fa kuka ce haka ya inganta, to fa kuna nufin kaza kenan. Aka zo aka yi haɗa mashi shari'a, aka ce ya ce kazan, ko aka ce ya ce kazan, ilzami fa yayi. Idan kuka ce kaza fa kenan, sai aka ce ya ce kazan da yake kokarin ya kore, ko aka yi masa hukunci akan haka, aka je aka daure shi saboda baya da karfi, baya da kowa. To yanzu ga masu kowa na duniya suna faɗin ƙazaman maganganu alal janabi tahir. Ba fa wannan lafazin a hadisin Bukhari, kaddara ma hadisin Ummu Haram din ka ɗauko shi, ba fa inda a hadisin Ummu Haram aka ambaci kwarkwata fa, babu fa. Ina fatan an fahimta, babu. Shi yasa al-Imam Zarqani yace ba ma dalilin aslan kawo kwarkwata cikin maganar, ala fardi daka abin da zaka faɗa. Hadisi fa bai ambata ba. Ina fatan mun fahimta. Ba na son shiga cikin tafasil hadisin i'tiqadi na Ummu Haram muharramar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taqidu zalika. Ina fatan mun fahimta. Saboda gaskiya wannan abubuwa ne masu haɗari. Muna buƙatan ƙara ladabi tare da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan har mutum zai zo yana yawan karanta abasa wata walla a sallah, bai ce komai ba, kawai yawan karanta abasa wata walla yake yi, sai na Umar ya zane shi, ya ce akwai wani abu a cikin kansa. Dan me in zai sallah Qur'ani ne fa yake karantawa. Muna buƙatan ƙara komawa zuwa ga adabu ta'amul ma'al janabin nabawi. Muna buƙatan ƙara komawa zuwa gare shi, mu ƙara fahimtar yaya ladabin mu'amala da aljanabu tahir sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya taimake mu. Ina gani ya ka abin da zan faɗi kenan. Akwai tambayoyi za a iya yi. Na'am, bismillah. Assalamu alaikum walaya. Na'am. Kamar yadda aka yi bayani na hadisi, idan ya nuna na kasu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ana iya korewa. To mutanen da suke kore hadisan gaba ɗaya fa, su ce su ba su yadda ba gaba ɗaya. Ya za a kora hadisai gaba ɗaya? Wannan ma wani irin magana ne. Ai ko shi korewan, wato fa ana gaya maka sai duka waɗannan matakan ka rasa, ba a ce kawai da ka ji hadisi ba gane ba sai ka kore. Ladabi tare da hadisin da ba gane ba shine ka tambayi wanda ya gane. Idan ya maka bayani baka gane ba, ya ƙara bayani baka gane, duk bayani ka kasa ganewa, sai ka ce Allahu a'lam. Idan kai ta cewa Allahu a'lam, waswasin yana ta dawo kwalwanka, sai ka ce kai ban ma yadda da hadisin ba, kawai sai ka huta. Dan dai ka kiyaye janabin Allah ko janabin manzon Allah. Mun ba da misali da hadisin Bada, ba shi kadai bane a cikin Sahih Bukhari da misalansu.
amma kore sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce gaba ɗayanta ba a yarda da ita ba, wannan ai ba abu ne mai yuyuwa ba. Wato kamar abin da mai wannan magana yake faɗi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya rayu cikin sahabbansa aƙalla dai ka ce fiye da 1000 sahabbai 100 da wani abu, na'am, amma wanda dai suka yi riwayan hadisi misali suka zauna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kalci magana daga wajen shi, kila suka yi 1000 misali ko su fi 1000, kila kuma su kusa 1000. To sai a ce duk da malamai sun ce ar-ruwat min as-sahaba, wato wanda suke riwayan hadisi da dan yawa kenan fiye da 5, 6, 10 haka, gaba ɗayan su ba za su wuce 100 da wani abu ba. Sai ka ce duka waɗannan ba su ce komai ba a ruwaito komai daga wajensu ba, ai kaga wannan ba ma magana bane wanda take hankali zai ɗauke ta. Kuma wato yawancin waɗanda suke wannan maganan da sun san wahalar da malaman hadisi suka, ina yawan faɗi cewan babu wani fannin ilimi a duniya fannin ilimin ɗan adam in ba irin wannan sciences da sauransu ba, fannin ilimi na ilimin addini ko makamancin wannan, to bari mu ce ilimin addini, babu wani ilimin da aka yi wa hidimar da aka yi wa ilimin hadisi, babu shi. Babu ilimin da wato malamai suka tsaya suka yi aiki a kansa kamar ilimin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa har shi ilmu mushkilil hadisi din nan ilimi ne, har shi raddul hadith din saboda ishkal din ilimi ne na ilal ko. Saboda haka gaskiya wannan ba karamin wauta bane mutum ya ce zai kore hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaba ɗayansu. Kuma ma addinin mutum ba zai yiwu ba a haka, addini ba zai yiwu, amma kullum ina faɗin wannan ka'idar, idan mutum ya ce ban yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, ya sha bamban da mutum ya ce ko ya faɗan bai yarda ba, abubuwa biyu daban-daban ne. Mai cewa bai yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, wannan jahid ne amma ba kafir bane, ina fatan an gane. Amma mai cewa ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bai yarda ba, wannan kuma kaga ai an kuma fita daga milla. Allah ya taimake mu. To sannan kuma kamar yadda ka sani addinin musulunci wannan nukta ce muhimmiya. Mu nan wannan kuma shine aikin da muke ta yi yanzu, muke ta jawa kanmu magana saboda shi, ƙoƙarin ɗaga al-islamu ɗin nan, al-islam akan dukkan sauran dangane, ba ƙaramin aiki ba ne. Abin da nake so mu gane yanzu mu nan ƙasashenmu, sunna addinin musulunci ya zo mana a sunnance ne. Sunna ba irin sunnan wanda suka ɗauki yanzu sunnan suka kora saura daga ciki. Sunna madarisu ahli sunna, watan wanda suke ɗaukan addini ana karɓan shi ta hanyar sahabbai, su ake ce ma ahlus sunna, ta hanyar sahabbai ake ɗaukan addini. To wannan addini gaba ɗaya a haka ya zo mana mu, har ya kai wa da yawan mu muna ɗaukan sunnan muradif ne. Mun san muradif ko? Synonym, haka ne ma'anan shi ko? Wato kalmar da tana da ma'anan wancan, kalmar da wannan da wancan, kamar ka ce guda da ɗaya ko? To kamar ka ce mene da mene, inda an gane a bani misalai 2-3 da Hausa. Taguwa da riga, taguwa da riga ko? Yawwa.
to sai har sun kai suna ɗaukan as-sunnatu muradifa ce ta al-islamu. Ina fata an gane, kuma lamarin ba haka bane. Sunna makaranta ce daga cikin makarantu na fahimtar musulunci, illa dai ita tafi yawa. Za ka iya cewa 70% musulmai madrasatu ahli sunna suke. Ban dai san tabbas ba, amma dai ina zaton dai kila sun kai 70% na al'umma. Kila su kasa kaiwa, ni ba wai lissafi nake ba, ina dai kawai kaddarawa ne. Su ne dai mafi yawa kwarai da gaske. Kuma mu da gaba ɗaya mun san musuluncin a haka ne. Kamar magabatanmu yadda suka san malikiya, ba har yanzu da bakayan wannan, in aka saba da malikiya suna jin kaman an saba da musulunci ne. Ko? In aka saba da mazhaba suna jin kaman an saba da musulunci, kaman in aka yi sallah ta saba da abin da suka sani a mazhaba. Har yanzu wai na ji labari a wani gari yanzu haka suna cewa mutumin da ka ji fa wajen zama na biyu ya zauna a kan kafansa ba a kan bayansa ba, sallarsa ba ta yi ba. Ka ji fa har yanzu da masu wannan fahimtar fa, saboda irin dagewa suna jin cewa misali mutum ya haɗa sallah bayan ya iso wajen garin da za shi, ko yana zaune a garin da za shi, sallarsa ba ta yi ba. Da dai irin waɗannan dai saboda tamassukinsu da mazhaba. Ina fatan mun fahimta. To haka mutane suke ganin wannan sunna. Sunna na'am, sunna ita ce mazhabar mu, amma fa abin da nake so a gane, ita fa fahimta ce daga cikin fahimtun addini, ba ita ce addini. Domin al-Imam Malik yana da wata magana tana da haɗari kwarai. Wato haɗari ina nufin muhimmanci. Lokacin da yana magana akan ayan al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sai yace ma lam yakun yawma idin dinan fala yakunu al-yawma dinan. Duk abin da a wannan ranan ba addini bane, to ba yanda za a yi bayan ranan ya zama addini. Ban san ko an fahimta ba. Saboda Allah ya ce ya cika addinin rana. Da yawa daga ahlus sunna, da yawa musamman masu bin makarantar salafiya suna kafa hujja da wannan maganar a matsayin hujja don bid'antar da abin da ya saba da abin da suke kai. Sun manta sunna bata zama addini ba ranar. Wata yana nufin makarantar sunna ba a same ta ba a lokacin. Babu madrasa mai sunan madrasatu ahli sunna. Idan suka ce ai ayyukan sunna suna nan, shine ayyukan sahabbai da sauransu, mai yin komai ma zai ce shi ma abin shi yana nan. Ban san ko an gane ba. Ba mu'tazile ma zai ce ai annabi ma ya ce masa yayi, saboda ya ce fatazil tilka tawaifa kullaha, fatazil. Saboda haka daga nan ya samo dalilin da ya itizali. Kuma ma sai ya ce ai sunan itizalin ma ku kuka samu, ni suna na ahlul adli ko wal insaf, ko ahlul adli wal insaf, kuma kamancin haka, shine sunan da shi ya sa wa kansa, ku kuka samu mu'tazila. Ban san ko an gane ba. Dan dariƙa zai ce to istighfari ne da salati da la ilaha illallah babu a ranar? Ban san ko an fahimta ba. Saboda haka wannan kalmar tana da girman ma'ana na al-Imam Malik. Ko dai ka yarda yana nufin asalin addinin ne, babu laifi kuma ijtihadi da yake cikin hudud din wannan asalin. Ko in kuma ka ce a'a har sunan da duk ba a raɗa wa musulunci ba a wannan ranar, ko ba a raɗa shi a musulunci ba a wannan ranar, ko mazhabar da ba ta a wannan ranar, to ba za ta zama addini ba daga baya, to insha Allah dukkan mazhabobi za su sauka hadda naka kai mai magana. Ina fatan mun fahimta. Kuma to mu dai tsaya da karatun haka. Ka san yanzu mu muna ta iya kokari ne mu ga mun dan sassauta, mun kusanto da al'umma, so ba mu san duk wani abu controversial. Muna gudun shi. Shi yasa Allah ya saka wani babban malami
cikin manyan malaman izala ya faɗa min wata magana da tana da ma'ana, amma ba zan faɗi sunansa ba saboda ƙila ba maganar da ya so in faɗi a duniya ba ne, amma dai da mutane a wajen da ya faɗa. Akwai Sheikh Professor Isa Ali Fantami a wajen da ya faɗa, da babban malamin ya faɗa. Yake cewa ka ganka? Ya ce wallahi, to ku ɗauke shi yadda kuka fahimta. Ya ce wato, kai ɗin nan ƙoƙarinka cikin irin ɗaukaka sunna ba ƙarami ba ne, ma'anan maganansa. Ya ce so da yawa sai kai magana, sai mu dirar maka. Ya ce amma in muka koma, muka ƙara bin magana, sai muka to ai wannan magana sunnar ita ce ainihin sunna. Au kama ƙala. In na canza wani harafi a cikin maganansa ba da niyya ba ne. To, abin da nake so in ce a nan wajen, ƙoƙarinmu ya za mu kusanto da mazahib ne. Shi ne dalilin da ya sa har ya yi wannan fahimta. Wato, yaya za mu ɗan tankaɗo abin da mu haɗu gaba ɗaya akan abin da ya haɗa mu ɗin. Ya za mu yi mu, domin da yawa daga abin da ake wa juna inkari a kai, dalilin shi, kamar yadda kullum nake faɗi, mafhumun gairu maksudin ne, au maksudun gairu mafhumin. Ko dai abin da yake nufi aka fahimta ba shi ya nufa ba, ko kuma ya nufi wani abu ba a fahimta ba. To ya za mu yi mu ce kai ga abin da, shi yasa yanzu haka ina rubuta littafi, unwaninsa sabilul mu'minina fi ta'amuli ma'a kalamil arifina. Jiya ina wa dokta magana kan zai taya ni wani aiki a cikin littafin, sai ya ɗauko littafin wani malamin na sufaye sosai zalla, sufaye kaɗai suka yadda da shi. Ya ce ko ya je ya ɗauki reference daga cikin, ce ba bukata. Ce ai in kaga ina aiki ni irin wannan, in kaga na ɗauki reference, to farkon wanda nake fara reference da shi, wanda duka suka yadda da shi. Da wannan ɓarayin da wannan ɓarayin. Na biyu, wanda shi abokin husuman mai inkarin ya yadda da shi. Ba na kafa hujja da wanda ni na yadda da shi, hasum bai yadda da shi. Ko dai in kafa hujja da wanda dukanmu muka yarda da shi, ko in kafa hujja da wanda kai ka yarda da shi, wato ko in kafa hujja da malamin mu duka, ko in kafa hujja da malaminka ni ma ba ban yarda da shi bane. Ban san ko ga na yarda da shi ne, na yarda da shi alhamdulillah, amma ina nufin wannan mazhaban kila ba su yarda da shi ba. Amma tunda kana so kai bayanin wani abu, to ba dalilin ka kafa mutum hujja da maganan kai naka malamin. Ai bai yadda da malaminka ba, sai ya yadda da malaminka zai yadda da maganarsa. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka ‘yan uwa, wannan kila shine dalili, yana cikin dalilin da yasa wannan malamin ya faɗi wannan magana. Duk ƙoƙarin da ake yi, ya za a yi abin da kuke fassara mutanen nan ba haka suke nufi ba, kila ga abin da suke nufi, kuma ƙaddara ma haka suke nufi, ni sai na fassara da ba haka suke nufi, na fassara shi fassara mai kyau. Abin da addini ya mun umarni da shi kenan, kyautata zato. Musamman man galaba salahuhu, wannan asali ne a wajen bayan Allah. Idan mutum ya zama salihi ne, mutumin kirki ne, an san shi da addini da natsuwa, ko an san shi da ilimi mai faɗi da shari'a da sauransu, sai yayi wani abu wanda ya saba gaba ɗaya da shari'a, to ƙoƙarin da za a yi ba kore shi bane, za a ce ne a ƙila kaza yake nufi, har sai an haɗa wani abu wanda ya dace da shari'an bai balle ba, a ce ƙila abin da yake nufi kenan. Don mene? Domin an san shi salihin, ba a san shi da saɓanin da wannan saɓawan ba, saboda haka sai a kyautata mashi zato. Ina fatan mun fahimta. Wannan kuma in ka koma tun daga karantarwar sahabbai, za ka samu hakan. Ko? Me yasa Sayyidina Umar ya korewa Al-Mughiratu ibn Shu'ba zargin zina? Makamantansu ba, ga manzan Allah ma sallallahu alaihi wasallam mutum ya zo yana a kila kayi kaza ko?
to saboda haka ana son kyautatawa mutumin da yake salihi ne, an san shi da salahi, to a kyautata masa zato. Wannan asali ne, kuma ko shi babban malami Ibn Taymiyyah, domin littafin nawa Sabilul Mu'minin ba wanda ne reference da shi a ciki kaman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To mafi yawa zaka samu in yana kara manyan malamai irin su al-Imam Abdul Qadir al-Jilani, irin su al-Junayd al-Baghdadi, irin su Abu Yazid al-Bastami, irin su malaminsa al-Imam al-Harawi al-Ansari da sauransu. A dalilinsa ko da sun yi wani magana bai gane ba, zai ce a'a ai waɗannan mutanen kirki ne, an san su mutanen Allah ne, saboda haka wannan nau'in shatah ne, ƙila nau'in ɗan zamewan ƙafa ne, zallatul alim, dole a yi masu uzuri a kai. Ina fatan mun fahimta, wannan shi ne asali. Za a kira sallah. Allahu akbar, Allahu akbar. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم رب هذه الدعوة التامة. Saboda haka abin da nake so in karasa amsan wannan tambayan, mai tambayan ma ya tashi, shine to madrasan sunna su ne fa suke da wannan tsarin hadisan da akan wannan tsarin. Wasu madaris din na musulunci su ba su yarda da hadisan mu ba, suna da irin nasu dalilan, ban yarda da dalilansu ba, amma dole a babin karatu in faɗi cewa suna da dalilansu. Ko makarantar shi'a ba su yarda da mafi yawan hadisanmu ba, saboda su suna da zaɓi cikin sahabbai. Akwai sahabin da za su ɗauki karatu daga wajensa, akwai wanda ba za su ɗauka ba. To in hadisi ya zo ta wajen sahabin da ba za su ɗauki karatunsa ba ne, ba za su yarda da mafi yawa ba, zai yi su yarda. Mu kuma muna ganin dukkan hadisi in ya tsallake tabi'i ya kai ga sahabi jawazal qantara, sai dai zai yuyu ya manta, zai yi a sami waham, shi sahabin kenan, zai yi ya manta, zai yi ya kuskure dan ba ma'asumi bane, amma ba zai karkiri ƙarya da gangar ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya taimake mu. Na'am akramakallah. Shikenan ni tambaya na an same shi da kare maganar nan. Allahu akbar, Allahu akbar. To alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ce duba ga yadda rudani yayi yawa yanzu, wancan ya ce wancan, wancan ya ce wancan, karatuttuka suna shiga social media da sauransu. So kaman layman hakan nan, ordinary mutane haka suna ɗiban karatu daga duk wanda ya zo musu hakan nan, kuma su mu'amalance shi ta yadda suka fahimta. Wani shawara za a bayar yadda layman haka irinmu za su mu'amalanci sha'ani na addini? Masha Allah, tambaya mai kyau. Tambaya mai kyau. Da farko dai, farkon abin da zan faɗa maka, ka bi a hankali
ka bi a hankali, ka lura da halayen malami kafin ka ɗauki karatu a wajensa, ka lura da addininsa da ɗabi'unsa da halayensa. Ka fahimce ni? Kada ka ruɗu da zaƙin muryansa, ka bi a hankali saboda addini ne. Ka lura wajen wa za ka ɗauka. Abu na biyu, kada ka ce gaskiya, dukkan gaskiya tana tare da wata ɗa'ifa guda ɗaya, ita kaɗai ita take da me yake cewa haƙƙin mallakan gaskiya. Ka fahimce ni? Karka ce haka. Gaskiya tana cikin ɗaiɗaikun mutane ne. Abdullahi ɗan ƙungiya A zai iya faɗin gaskiya a matsala kaza, Abdurrahman ɗan ƙungiya B ya faɗi gaskiya a matsala daban da wannan, Abdurrahim ɗan ƙungiya C ya faɗi gaskiya a matsala daban da wannan. Saboda gaskiya tana nan cikin al'umma gaba ɗaya. To ya za ka yi ka gane ta? Ka yi iya ƙoƙari ka san usul na asali, wato abubuwan da suke su ne usul da malamai suka gina wato karantarwan addini a kai, da addini ya ginu a kai. In ka sami malamin da ka yarda da shi, in kai mujarradin muƙallide ne, to ka tambaye shi, in yi maka fatawa za ka iya riko da fatawansa in a cikin abin da taklidi ya halatta a ciki. Idan ba haka ba, in ka kai marhalan da za ka yi ijtihadi a cikin mas'ala, to duk ijtihadin da kai ka isa zuwa gare shi, ka natsu da shi, to ana fatan ka sami lada a cikinsa ko da kuskure kake kai. Ina fatan ka fahimce ni. Babu laifi ka yawaita roƙon Allah, ka yawaita roƙon Allah ya shiryar da kai zuwa ga malamin da ya fi kusa da gaskiya domin ka ɗauki karatu a wajensa. Ka yawaita roƙon Allah akan wannan. Ina fatan ka fahimta. Allah ya taimake mu. Kuma karka biyewa 'yan bana bakwai, hudatha'ul asnan, sufaha'ul ahlam. Karka biye musu, ka yi ƙoƙari ka fi ɗaukan karatu daga wajen manya cikin malamai. Watan manya ina nufin manya har a shekaru, don akwai karatun da sai a shekaru ake samunsa. Na taɓa faɗi a wani gari, ina zaton a Argungu, ko? Da yawa yanzu in matashi ya fito, ya sami mutane akan abu, zai condemning abin 100%. In yana shekara 20 ya fara karatu, in ya kai shekara 30 sai kaga ya dawo daga 100 ya koma yana condemning 80, cewa 20 din nan suna da hujja a addini. In ya kai shekara 40 yana ci gaba da karatu, to zai rage sai ya koma condemning 60, zai ce 40 suna da hujja, suna da asali. In ya kai shekara 50, to zai koma condemning 40, to shi kenan sai kai ta jiran shi sai ya girma sannan kai addini? Sai kai ta jiran malaminka da yake koyar da kai yana shekara 20 sai ya girma, iliminsa ya faɗi, shekarunsa ya isa, sannan ka yi addini? Maimakon haka ka yi koyi da wanda ya riga ya girma. To in ka za ka iya komawa zuwa ga littafai, in ka je kowane mazhaba suna da a'imma, to ka koma zuwa ga a'imman, amma kar ka ɗauka su ma a'imman nan masumai ne, su ma suna kuskure. Isma tana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne shi kadai. Ina fatan ka fahimce ni. Assalamu alaikum. Maganar tana da muhimmanci amma bayanin ta ya kamata ya fi haka faɗi. Na'am akramaka Allah, to dai da kai sai mu kare saboda saura minti 5 a tada sallah. Maulana, daman ina tambaya ne akan dangane ga haɗa sallah. Haɗa sallah? Eh. So yawanci zaka gani a nan Abuja lokacin sallah yayi an haɗa sallah a nan, in ka je inda ka je wani lokaci zaka ga ko hadarin ma babu ko kuma ruwan ma babu. Amma inda kake ana ruwa ne yasa aka haɗa sallah? Eh, ko har ruwa ko hadari. To tun da dai da uzuri ana ruwan sama sai aka haɗa sallah, in ka je inda ka je dan ba ruwa ba dalili bane ka ce zaka ƙara maimaita sallah. Ai dalilin da yasa ka haɗa sallah inda kake. Amma dai ba wai duk ruwa bane kawai da an ga ruwa ya kamata a haɗa sallah. Gaskiya haɗa sallah abu ne wanda
wanda wato mutane ba su bambanta ruwa a Madina zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake so ɗaya ko biyu ko uku a shekara da ruwa a Lagos da ake wata 10 ana yi ko a Turai ko makamancin wannan. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.